To fa a karon farko wata mata sanye da niƙabi ta fito social media ta yi zafafan kalamai masu cike da darussa da jan hankali akan shahararren daraktan nan wato Aminu Saira a karon farko. To ko me yayi zafi, ku biyo mu sannu a hankali domin jin abin da wannan mata mai sanye da niƙabi ta fito ta bayyana, kuma cikakkiyar 'yar Ahlus Sunna kamar yacce ta ambata wa duniya. To matar dai ta fito ta yi bayani a cikin jan hankali da kakkausar murya, al'amarin da ya janyo hankalin mutane akan wannan jawabin da matar take yi, duba da cewar kamar yadda muka ambata muku wannan shine karo na farko da wani ya fito ya kalubalanci shahararren daraktan wato Aminu Saira, biyo bayan cewar darakta ne wanda aka san yana tsaftace dukkanin ayyukansa kuma ba a samun wata badala a dukkanin fina-finan da ya kasance ya jagoranta. To amma fa a karon farko an samu wani tangarɗa yayin da macen mai sanye da niƙabi wadda bata bayyana fuskarta ba ta fito ta yi zafafan kalamai akan shahararren daraktan wato Aminu Saira, al'amarin da ya janyo cece-kuce musamman a shafukan sada zumunta, domin kuwa wannan shine karo na farko da aka samu wani ya fito ya kalubalanci shahararren daraktan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwan ku, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To fa hankalin mutane ne ya kai kan wannan matar, duba da cewar ba a taɓa samun wata wadda ta yi makamancin irin abin da matar ta fito ta bayyana ba, yayin da dama daga cikin al'umma suke goyon bayan abin da matar ta fito ta yi, ko mu ce wa'azin da ta fito ta yi, domin kuwa da dama daga cikin mutane suna cewar wannan matar ta yi wa'azi, wasu kuma suna cewa jihadi ta yi, duba da cewar kalaman da ta bayyana. Ku masu bibiyar mu, idan kuka biyo mu sannu a hankali kuka ji maganganun da baiwar Allah ta fito ta faɗa, za ku yi alƙalanci akan abin da ta faɗa na cewar wa'azi take yi ko kuma jan hankali ko kuma nasiha, domin kuwa ga dukkan alamu ya nuna matar cikakkiyar 'yar Ahlus Sunna ce, kuma ta kasance mai tsaurin ra'ayi akan addini, duba da irin yacca ta fito ta magantu akan gabatowar wata mai alfarma mai daraja, watan da dukkanin wani musulmi yake cike da farin cikin kasancewar zagayowar watan mai alfarma wato watan na Ramadan, wanda dukkanin wani cikakken musulmi yake alfahari da godiya ga Allah subhanahu wata'ala idan ya ga shekara ta zagayo ya kuma tsintar kansa ko kuma ce ya riski kansa a cikin wannan wata mai alfarma mai daraja. Hakan ne yasa wannan ustaziyar matar ta fito ta magantu tare da kuma jan hankali ga al'umma da kuma shahararren daraktan wato Aminu Saira, ta ci gaba da janyo hankalinsa tare da nusantar da shi akan fallar watan da muke gab da shiga wato watan na Ramadan. To kada mu ja ku da tsauri, bara mu je kai tsaye akan bayanin da matar ta fito ta yi, domin kuma ku yi alƙalanci akan bayanin da ustaziyar ta fito ta yi, wanda ya ja hankalin mutane a shafukan sada zumunta. To matar dai ta fara da jan hankali tare da miƙa ƙoƙon bararta ga shahararren daraktan wato Aminu Saira, wato wanda ka iya ka huta kamar yadda wasu suke masa laƙabi da ka iya ka huta. Matar ta ƙara da jan hankalinsa na cewar tana mai roƙonsa da jinkirta ci gaba da sakin shahararren shirin nan mai farin jini wato na Labarina, kamar yadda matar ta ƙara da cewa watan Ramadan wata ne wanda ake so bayin Allah ko mu ce dukkanin musulmi su shagalta da ibada da komawa ga ubangijinsu mahaliccinsu wato Allah subhanahu wata'ala, su miƙa dukkan al'amuransu a gare shi a wannan wata mai daraja mai alfarma, watan da ake so dukkanin wasu bayi su zama masu ajiye dukkanin wasu ayyukansu su koma ga Allah subhanahu wata'ala. Hakan ne ya sa matar ta ƙara da cewar tana mai ƙara jan hankalin shahararren daraktan na cewar dan Allah dan annabi da ya jinkirta sakin ko kuma ci gaba da sakin shahararren shirin nan mai farin jini wato na Labarina har zuwa bayan sallah, domin ya bar al'umma su samu damar da za su ci gaba da bautatawa ubangijinsu a wannan wata, duba da cewar a halin da ake ciki a wannan rayuwa.
domin kuwa matar ta ƙara da cewa tsanani da ƙunci da bala'i da fitintunu sun baibaye mutane, ya kamata dukkanin wasu musulmai su yi amfani da wannan dama da take gab da shigowa na wata mai alfarma wato watan na Ramadan. Ya kamata dukkanin musulmai su shagalta da ibada da komawa ga Ubangiji, su ajiye dukkanin wasu kallace-kallacen fina-finai, su fuskanci mahalicinsu, su ci gaba da kai kukansu ga dukkanin matsi da kuncin rayuwa da ake ciki, domin ganin Allah subhanahu wata'ala ya kawo dukkanin sauƙin al'amura. Kuma matar ta ƙara da cewar wannan jan hankalin da nake yi ba iya ga shahararren daraktan wato Aminu Saira ba, ga dukkanin sauran daraktocin waɗanda suke da niyyar sakin sababbin shirye-shiryensu a cikin wata mai alfarma na da su dakatar da sakin dukkanin shirye-shiryensu, domin kuwa a cewar ta waɗannan fina-finan da suke saki ko kuma mu ce za su saki a watan na Ramadan tamkar za su na ɗaukewa wasu al'ummar musulmai hankali ne, kuma za su hana su samun damar da za su tsaya kai da fata su yi ibadarsu yacce ya kamata a wannan wata mai alfarma da muke gab da shigarsa. To amma me ra'ayinku dangane da wannan ustaziyar da ta fito ta magantu akan shahararren daraktan nan wato Aminu Saira, yayin da ta ƙara da cewa ba iya Aminu Sairan ba ma dukkanin daraktoci waɗanda suke da ƙuduri ko kuma muradin sakin sababbin shirye-shiryensu a cikin watan na Ramadan na su dakata zuwa bayan sallah sai su ci gaba da sakar shi. Kuma ta ƙara da cewa idan har suka yi haka su ma sun kasance sun bayar da gagarumar gudunmawa